Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Za mu ci gaba da karanta hanyoyin da malam ya lissafo don kiyaye hakkokin iyaye. Na 18, kada ka riga su yin bacci kafin su yi bacci sai da izininsu. Na 19, kada ka miƙe ka farka a gabansu kamar za ka haure su. Na 20, kada a zo shiga guri ka riga su wucewa sai da izininsu. Na 22, lallai da sun kira ka ka amsa da wuri. Na 23, ka girmama abokansu suna da rai ko bayan sun bar duniya. Na 24, kada ka yi abota da mai saba wa iyaye don kada ya koya maka. Na 21, kada ka wuce gabansu idan kuna tafiya tare sai dama ko hagu ko baya. Na 25, ka yawaita neman musu gafara wajen Allah musamman bayan sun bar duniya. A nan za mu tsaya wannan maudu'in. Allah ya sa mu dace. Duk inda muka yi kuskure Allah ya gafarta masa, inda muka yi daidai Allah ya ba mu ladansa. Amin summa amin.